Tarkashi wata gagarumar soyayya da ta ɓullo ko kuma mu ce ta kullu a tsakanin Jarumi Yakubu Muhammad da kuma tsohuwar mata ga Adam A Zango wadda aka fi sani da Maman Haidar, kuma jaruma a cikin shirin fim ɗin labari na mai dogon zango. Masu kalaba da sauraronmu barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin namu da ke leƙawa masana'antar ta Kannywood, masana'antar shirye-shiryen fina-finan Hausa. Daga nan tashar mu ta hasken Afirka, a cikin shirin namu da muke wa laƙabi da daga bayan fagen jaruman masana'antar ta Kannywood. A yau tashar tamu ta hasken Afirka a cikin shirin namu na daga bayan fagen jaruman masana'antar ta Kannywood na ɗauke da wani faifan bidiyo wanda yake ta yawo a shafukan sada zumunta. Faifan bidiyo da yake nuna gagarumar soyayya da ta kullu a tsakanin jaruman masana'antar Kannywood kuma mawaki a cikin masana'antar ta Kannywood Yakubu Muhammad tare da kuma tsohuwar mata kuma mata ta farko ga jarumi Adam A Zango wadda aka fi sani da Maman Haidar kuma Jamila a cikin shirin fim ɗin labari na mai dogon zango. Amma kafin sanya muku wannan faifan bidiyo domin ku gane wa idon ku, za mu so ku danna mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa da liking da comment. Idan kun kasance daga cikin waɗanda suka danna mana subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa a wannan tasha ta hasken Afirka, sai ku yi mana liking kuma ku yi mana comment domin ci gaba da samun shirye-shiryen namu a lokacin da muka ɗora. To ga dai wannan faifan bidiyo